dagwas nan mai kyawun kwalliya, ni daga baya ke na hango ai dole na dan matso. Soyayyar ki yar dagwas ta buji din jikina, kar da kice da ni as zo ki tallafi na. Ni da ganin ki sai na kamo cikin rai zuci duk na damo, da wadda ta ki sun gamo ba wadda yanzu sai ke. Kin ci adon kin yi fes hasken zuciyata, zan duka na tabbakas kin shiga rayuwata. Saurare da karki damu kunyata yan bakin ciki mu, ran aure a yau kamo ba wata kin biya sai ke. Sai gidan sarki ɗan sanda ke rubon kulki, daɗin bacci cikin ɗaki shi ke sa a yi mafarki. Na zama taka karka da mu, za su mace silar ganin mu, gobe a sanya ranar mu, na zaɓi gwanin da ba sake. Kanki na zamuwawa na zaman togawa, ki salatin manzan Allah kin gama mun komai. Allahumma salli ala Muhammadu Rasulillah, nai salatin manzan Allah yayi madadin komai. Mai kyawu da kwalliya kamar ki tana wuya kusa, Indiya har da Saudiya cikin Najeriya ƙasa. Kar da ka sani dai na dimu, na rike san ka karka damu. Za na sanar da danginmu kar da su ba da ni sai ke.